jama'a ku karkaɗa kunnuwanku. Kuma bawan Allah ka gyara zama domin jin wannan zazzafan labari. Domin jin yadda wannan turka-turka ta kasance ku biyo mu. Idan Allah mai sauraro, idan kai baƙo ne a nan da ta mai albarka, ka dangwala wani subscribe haɗi da ƙararrawa. Barkanmu da dawowa, inda wannan zazzafan labari ya ɗaga mutanen hankali da dama, inda kuma abin da ake tsammani ba shi ne ya faru ba. Gargaɗi ne, kuma akan kowane mawaƙi ne wannan gargaɗi ya kasance. Inda ganin yadda zaɓe yake kusantowa, banda waƙe-waƙe na banza da wofi akan shugabanni, kar wani mawaƙi ya sake ya yi waƙar lalata ko kuma ta zagi akan shugaba. Waƙar siyasar an ƙa'idance iya adadin yadda za ana yin ta. Mai sauraro, idan baka manta ba, kuma idan ka kasance mai bibiyan waƙoƙin Hausa, za ka iya tunawa da wata waƙa da wannan mawaƙi ya yi, inda kuma ta yi yawo caraf. A sai yanzu ne gwamnati ta lura da wannan waƙa. Duk da dai waƙar ba ta tada tarzoma ba, amma an ƙara yin gargaɗi a kai da a san waƙar da za ana yi, wato zuwa gargaɗi zuwa mawaƙa. Mai sauraro, don Allah kada ka manta da subscribe Allah domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan labaranmu. Ga ci gaban shirin. Bayan da haka ne, a labaran baya-bayan can, har ma aka kama sarkin waƙa ɗin gurungum, inda har aka yanke masa hukunci akan wata waƙa da ya saka ba tare da ƙa'ida ba. Ba a ba shi ikon sakin wannan waƙa ba, ya sake ta. A dalilin hakan ne ma aka yanke masa wannan zazzafan hukunci. To a yanzu hukuncin ne ya ƙaru, kuma gargaɗi ne sosai aka yi. Gwamnati ta sanar cewa duk wanda ya wata lalatacciyar waƙa ba akan ƙa'ida ba, za ta yanke mai hukunci ba tare da sani ko sabo ba. Mai sauraro, muna lalle marhaba da kai a wannan tasha tamu, kuma kada ka manta da subscribe and like. Kuma ku ne alfaharinmu, ku ne abin alfaharinmu a koda yaushe. Ku dinga bibiyan mu a koda yaushe, da zarar mun saki zafafan labaranmu sharaf za ku ji su a cikin wayarku ta hanyar subscribe.